abin hayya na zama na gaba ya shigo cikin gida bai ce min ko kala ba. To barin wanke mai kayan ne kuda mana shirya. Na mai gida? Ke cire invitation din da aka cikin rigaga. A ni wallahi ban ko san akwai invitation ciki ba. Baki cire invitation ba? Wallahi ni na wanke maka kayan ka na dan ɗaya mashirya. Mu shirya? Dan na ga ka taho kana hushi da ni. Wallahi ban sani ba. Wallahi ban ya cin miki. Wallahi ban sani. Na rike da Allah ban ya cin miki. Subhanallah. Subhanallah. La ilaha illallah. Kai. Hajiya, hajiya tsaya. Dakata. Dakata. Allah ta shi. Dokta, wallahi suka kana samu. Wallahi Allah dai ka ba. Duk abin da kaka da ya kawo haka cikin gidan ga. Dokta waye ne da kai na taimake ka na ma wanki na mu shirya kana gaba da ni. Shi ke na kasar ka kama hushi da zuwa buguna.